Turƙashi labari da ɗumi-ɗuminsa. An gano cewa Kilishi 'yar Baba Ɗan Audu ce a cikin ingantaccen series ɗin na Labarina. Daɗin daɗawa, Raba Gardama ya bayyana cewa zai ba wa Baba Ɗan Audu kyautar motar da ya bayyana mai zai ba shi. So kamar yadda dai kuke gani, muna tafe da cikakken sharhi akan ingantaccen series ɗin na Labarina. Mai saurare gyara zama domin jin complete ingantaccen series ɗin a wannan tasha. Idan ya kasance farkon shigowarka cikin tashar na farko, ka danna subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen tashar a duk inda suke a faɗin duniya. So kamar yadda dai kuke gani dai, bayan dai alƙawari da aka yi wa Baba Ɗan Audu na bashi mota da Raba Gardama ya ce zai yi, daga ƙarshe dai an ba wa Baba Ɗan Audu kyautar mota. An gano cewa Kilishi 'yar Baba Ɗan Audu ce, duk da ya kasance Baba Ɗan Audu ya yi biye-biyen mata a baya, amma a yanzu an tabbatar da cewa Kilishi fa 'yar Baba Ɗan Audu ce, wanda sarki ne ya nemi alfarma akan cewa a rufe maganar, kar a sake a taɓa nuna mata ita ba 'yar gidan ba ce. Amma yanzu tura ta fara kaiwa bango, wanda yanzu an fara nuna mata wasu alamomi bayan yadda take nuna mugunta da ƙyashi a cikin al'amuranta. Ɗan Agola, wato ɗan gidan Baba Ɗan Audu, ya kai kuɗi maganar aurensa da 'yar gidan Baba Rabe, wanda ake bayyana cewa za a fara auren nasu a cikin ingantaccen series ɗin na Labarina nan ba da jimawa ba. Raba Gardama ya bayyana cewa shi fa har abada ba zai iya sakin Sumayya complete ba har zuwa saki ukun da mai martaba ya bayyana cewa sai ya mata. Kuma a yanzu Raba Gardama an kai shi asibiti domin halin da ya shiga akan rashin lafiyarsa bayan sakin Sumayya da ya yi. Da dama daga cikin mutane suna ta bayyana ra'ayoyinsu akan ingantaccen series ɗin na Labarina, kan yadda yake trending a sauran kafafen social media. Kuma har yanzu masu saurare suna nan suna bibiyar ingantaccen series ɗin na Labarina, wanda wasu suke bayyana cewa Aminu Sira ɗaya ne daga cikin manya-manyan jarumai a cikin masana'antar ta Kannywood ɗin, wanda za a iya cewa ɗaya ne daga cikin manya-manyan daraktoci, wanda har yanzu ba darakta kamar sa a cikin ingantaccen series ɗin da ake saki a arewacin ƙasar ta Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin sake samun sabbin shirye-shiryen tashar a duk inda suke a faɗin duniya. Ku danna subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sake samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke. Muna godiya.